gidan zoho uban abba. Uban abba ganduje. Ganduje gatan abba ganduje. Kai abba ga babanka ganduje. Ka bi ubanka kai abba. Sakon komanda Murtala Garu. Ya ce kana wa sai uban abba. Ya lama kai ke shata ba. Dan yanzu waken zula no zaba. Uban abba ne. Amina alaikum salam. Kwasto maya ne. Kwana bi kana wai gani ne ma kwa? Ni ba na ganin ku kwata-kwata. Na nawa za a bada mun gwada? Guda ɗaya za ta yanka. Guda ɗaya za a yanka. Ka ga bashi ma kawai ka ji. Bashi. A bashi. Bashi kawai. Uban abba. Na ƙauye sai uban abba. Assalamu alaikum. Amina alaikum salam. Babban kwastoma. Ya ne? Ya gari. Kwana biyu ba na ganin ka kana wucewa ta nan. Ina ta tsigiyar ka. Wallahi ba na ganin ka. Ya me za a bada? Kankana. Ba da wacce jan ne. Kamar wannan? Wannan ta yi ko? A daina za ta? Kaga. Kodon ma? Bashi ma kawai. Bashi kawai. Abba kwastoma ya za ka yi suna haka? Bashi kawai ma sai ka. Zo kwastoma. Dan Allah faɗa mun menene matsalar? Kana kasuwanci ka saka wata waka wani gan dutse a gun kasuwa? Dan Allah ka taimaka ka siya. Wallahi ladi tun safa tun da na fito ko cinikin naira 5 ban yi ba. Kaga na je ma na tsaro ɗaya dabobi na zuba wani. Wallahi to ka saka waka dan bakin jini? Ne matsalar. Yasa lokacin da zan fito daga gida ma da safi matata ko a dawo lafiya bata sai mun ba sai ina jin wannan ba. Ba za ta ce maka ba da. To yanzu na nawa za a baka customer? A bashi kawai ka bashi. In ka gyara na da na zuwa kawai. Wannan sai da ma ita ce damuwa. Customer. Da Allah ka iya formatin ba kai mun format din memory nan nawa. Wallahi gwara in tura waka shata tunda wannan sai matsalar da take faruwa. Abba gida abba. Gida abba yau a Kano babu ta baba mu dau kwano mu dau roba. Domin samun sababbin bidiyoyi irin waɗannan ka yi subscribe ɗin YouTube channel ɗina Tajuddin Ubale MJB ko kuma ta WhatsApp lamba ɗina 081 35 76 90 96.